Tafiyar ruwa daban da ta iska take, tafiyar mutum daban da ta oho take, tafiyar gwani daban da ta kowa take, noman saki daban da na bawa yake. Yau dai batun akan mai daraja muke, mai martaba uban masu isa yake. Ka an kira shi aiko mai ya tiki, idan yayi gaban da yan nan da na tsallake. Shi na so ta shi ne kuma zan fake, da yake shi kulli yawmun kuma sau nake. Ayaban shi nai suluki na yi jazzaba, da mutan sirrin muzambil mai martaba. Sarki a nan da san karshen martaba, dan shi tabara Allah ya yi hudu ba. Ayyo biyayya ga shi a yi ladduba, tashin ubangiji tilas azuba. Zubin na ce gara ya sha guba, idan ya ki bin umarnin mai ka'aba. Sai ya azabti kar ta kuce mun haba, idan faɗa fa babu batun jazzaba. Ya shugaban halittu sayyidul bashar, ya mai isa a ranar yawmul hashar. Mai jannatin na'im tahi mun fitar, mai na Fatima nurul annuwar. Ya sha kira cikin azhar la'asar, ya sha bara ga kai yau ma nai barar. A gare ka nasirul haƙƙi abin fahar, mai nasara a filin yakin badar. Ka tsaya ka kai ma'aiki ne dan marar, ni ma yabo har ƙarshen rayuwar. Ya annabin annabawa annabi, ya sha yabo abun Allah annabi. Ya sha kira ga bayi al'arabi, ya dan abdi jika ga madallabi. Ya mai sanya har nasu yi ladabi, ya alƙawi ya mu dai tudumin kabi. Mai ƙarfin da Allah ya yi wazibi, ba dan ka ba da Allah ba abi. Kai dai kasa ake bin shi ake tabi, ka ce ka ayyukan kaya annabi. Labbai ka mai gidan bayi nasiru, labbai ka sanni gatan mu muzakkiru, labbai ka sha kiran Allah zakiru, labbai ka mai alamtar da mudabbiru, labbai ka ya muzan lamidan siro. Mai walla sauka tsiran bayi kake, kai ke da nan da can wayaya kake. Ka ba mu nan a can din nema muke, ya shugaba ka dube mu bara muke. A gare ka tun da kai alfarma kake, daga kai fitattire yayi wa magana. Ka mun shi kuma ka baiwa dutsuna, ka ba shi maruma kai har kunkuna. Ka ba ilahu ma karshen magana, kai ke abin da kai sai dai jinjina. Wata ka kara zaruwa yayi sama, wani kasa yayi kyawun kama. Mene ya gagara ka raba gardama, bai canza kaddarar Allah an gama. Komai ya so yana yi ba gardama, ya je ruwan sai da ya zo masa, da kira wata ya zo sai da ya zo kasa. Bishiya ya ce ta zo sai da ta zo masa, komai ya so ana yi karka musa. Shi ne wakilin rabba aban kasa, shi ya wakilce shi dukkan duniya. Dukkan abin da zai shi ma ya iya, komai shi ya sani kai har gaibiya. Sanadin shi duniyar duka ta yi lafiya, shi ilahu ya bai duka kulliya. Mai san ilahu ya so shugaba kawai, mai ba ilahu ya ba shugaba kawai. Indai ka ba shi ka ba Allah kawai, karkar raba na ce kaɗayantar kawai. Shi da shi ɗaya ne ya ba kuwai. La ilaha illallah Muhammadu, la ilaha illallah muwahhidu, la ilaha illallah mufarridu. Alwahidi yake shi kuma muwahhidu, alfaridi yake shi kuma mufarridu. Salati ka ƙara ka dada maka, adadin halittun da ka kaga duka. Sa'an halin gida masu ɗaukaka, asahabu yan Madina da birnin Makka, da duka auliya ushe bunnai an saka. Da mai shirya faɓi zaki raba gardama, har ma da yan sarauta Allahumma. Shi ke ɗan ya ƙara mini yau kuma, abula da shi Allah dan Fadima, abula da shi Allah dan Fadima. Zakar ka sai dar na fitar annabi, karfe ka sai a ƙaran sabon zubi. Ya ladifu ya ladifu ya ladifu, ya ladifu ya ladifu ya ladifu, ya ladifu ya ladifu ya ladifu, ya ladifu ya
ya latifu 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 ma'aiki ma'aiki ma'aiki